na jam'iyya rabiu abubakar comrd tumfafi wani mu gwarzo ne tumfafi ina ruwan Allah ni'ima ya ma ya kara magari tumfafi fada yake ya cika tumfafi yari ma gwarzo ne rabiu abubakar comrd tumfafi Ga tambarin zaki tumfafi ubangida na ne tumfafi shugaba na jam'iyya rabiu abubakar comrd tumfafi wani mu gwarzo ne tumfafi ina ruwan Allah ni'ima ya ma ya kara magari tumfafi fada yake ya cika tumfafi yari ma gwarzo ne rabiu abubakar comrd tumfafi ai ba daga nan ba Oga comrade ba rabo da gwani ba Oga comrade gani da gwani na Oga comrade wanda yake ni rana Oga comrade sani in gaida gwani na oga comrade abubakar comrade tumfafi shi uban gidana ne da gaske abubakar comrade tumfafi yanzu mun yi jagora na gaske ai sai da kai rabiu tumfafi kuwa a abc tumfafi idan ana so mu yi da gaske a barwa rabiu ina mu tumfafi ko da naka zaka bi mai nagarta yayan mu rabiu ina mu tumfafi jam'iyya uwar kowa da nagarta a gaida rabiu ina mu tumfafi uba na jam'iyya comrade baya nuna bambanci ko ina da ranar ka makiyanka sun buga da sun barka jam'iyya uwar kowa na Anas dan Maliki buhu na kaya dole dan uban na na Anas dan Maliki kashi na wuya ba a faɗa da mai karfi na barau na maliya sakin sakuwa da bature mai gwamna kwamara rabiu kashin gwiwa tunda an ka dauko ka matsala ta jam'iyyar mu ta kare maza gaban ka mai laya dan karamin su babban su faɗa yake da zalunci baya bari a cuce mu a gaya wa dan mujiya rana kai ya fita waje in ya ki to ku bar sai ya je na gaba fa yayi gaba mu dukan mu APC kwamare muna hagu da daman ka Ga tambarin zaki tumfafi ubangida na ne tumfafi shugaba na jam'iyya rabiu abubakar comrade tumfafi wani mu gwarzo ne tumfafi ina ruwan Allah ni'ima ya ma ya kara magari tumfafi fada yake ya cika tumfafi yari ma gwarzo ne rabiu abubakar comrade tumfafi tumfafi sai tumfafi mata da maza duk mi tafi ga kidan kwamaran mai tumfafi shi baya fushi baya tsaki kwamaran da ina mu na tumfafi kwamaran ajiyar Allah kenan ina na muradi na tumfafi amanar rabiu tumfafi ba bada da mai karfi jami'a uwar kowa makiyanka sun yi ruwa muna kiɗa muna ta rawa cikin ta gauraye sanyi abba zai ci zabansa jami'ar mu daidai da kwamaran tunda abba ya zo ta duk wanda ba ya san abba sai dai ya bar kanan dabo ko makiyin kanan dabo yanzu kanan mu daidai ruwa akwai gidan kowa haske kamar a turawa kawai yana zama birni yan kano mu zo abba tunda yayi mun shaida ayyuka muke ta nada su o'o yanzu ba ganta karkara a rayata asibiti a kai mota a musu titina kyauta in an yi karku lalata gwamnan mu mai amana ne gaba tura ga gwamna abba rabana ya maimaita Ga tambarin zaki tumfafi ubangida na ne tumfafi shugaba na jam'iyya rabiu abubakar comrade tumfafi wani mu gwarzo ne tumfafi ina ruwan Allah ni'ima ya ma ya kara magari tumfafi fada yake ya cika tumfafi yari ma gwarzo ne rabiu abubakar comrade tumfafi ga tambarin zaki ubangida na ne shugaba na jam'iyya rabiu abubakar comrade tumfafi wani mu gwarzo ne ina ruwan Allah ni